to babban abin da nake so ku lura a nan shine me muhimmancin tsayawa akan lafuzzan annabi ko to waɗannan abubuwa ne waɗanda ba a compromising, ba a yadda kai sassauci ba. yaya annabi yake? yayi jam'i a nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu, kai jam'i. yayi ifradi a wajen ashhadu, kai ma kai ifradi. to annan ne na shigo da wasu nasihohi ran nan din muna karatu. akwai lafuzan annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai sukan kokarin sauya annabi sai dakile su. bara'u dan azib annabi ya koya mishi addu'a, wa nabiyyika allazi arsalta. annabi ya ce karanta, da ya zo karanta addu'a sai ya ce wa rasulika allazi arsalta. sai annabi ya ce a wa nabiyyika na koyar da kai, saboda haka ka tsaya nan. so ba a wa annabi gyara ko istidraki ko sauyi. saboda haka waɗanda na ji suna cewa jazakar rahman, wallahi su daina faɗi, bid'a ce. jazakallahu saboda lafazi ne tauƙifi, ya zo daga annabi, ba larabci ne murakkabi ba. annabi cikin hadithin tirmidhi ya ce man qala jazakallahu khairan faqad balagha fi thana. wanda ya ce jazakallahu khaira, don haka annabi ya faɗi yadda ake faɗi ko? to kar ka sake ka ce wa wani jazakar rahman.